shakurmin kicin dan na san ki alkawari ba zan gina da mikewa kuma a rai akwai wani sirri to amma a yau ba zan gina bude ba aure martaba ne shi ke sanya gangani a gobe zan ba rabu kai kamin kyautar ga kasa akan ta to ba za na ji kunya ba ya godiya gurin ku abokaina kun yi halarci ni ma shaida ne Allah ya tabbatar mana alkhairi sannan ya kai mu ranar kowanne duk addu'ar da zan yi tilas na saka ku a cikin daren alkhairi ne na da na kaji a cikin raina jina nake kamar bani